Sina State, Nigeria, shi ya zo yake warware muna wani magaganu game da tafkishin manzon Allah, ya ga Allah karara ido da ido. An jo an doke shi, an kai shi sama, ya ga Allah, ya ce wai bai da basis maganan nan, ba hakan bane, ba gaskiya bane. Muka buga mishi wani wakan tarihi wanda yake mun tashi muna ji, duka ya ji farko har karshe, ko da yake wakan tana da sawo, amma wanda ya ji ciki ya ce wai basis nan babu, alkurani ba shi nan, hadisi ya ci karo. Mana Abata Abdullahi, bismillah. Assalamu alaikum, walillahi alhamdu. Malam Fuad, wato abinda zan gaya ma malamin ga farko, sannan in ci gaba da magana ta, tunda musulunci yazo aka ba Annabi alaihi salatu wassalamu alqur'ani, qur'anin Allah babu wanda sai ya fahimci qur'ani sai Annabi Muhammad, domin Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin alqur'ani, wannan alqur'ani da na ba Annabi Muhammad, inna alaina bayanahu, bayanin wannan alqur'ani yana wuri na ni Allah, ni ke fassara wa manzon Allah ya fahimta, sannan in ya fahimta ya ba al'umma su fahimci me Allah ke nufi. Idan mutum ya ƙaryata cewa hadisi na karo da qur'ani, don haka ba za a amfani da hadisi ba, to wannan kusan mu ce mai ya kauce wa hanyar musulunci. Musuluncin ga bai tafiya sai da hadisi. Na zo akan hujja na cewa Annabi ya ga Allah a hadisi. Idan ya ce min don ba shi cikin Qur'ani, saboda shi ba zai yadda ba, wannan ba magana bane. Ka ji mana da kyau. Sallah da muke yi, Uba Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu yi sallah, amma bai muna bayanin sallah raka'a nawa bane, sai ta hadisi muka samu sallah. Sannan kuma sharuda duka da kekewa da azumi ta farilla ita ce Ramadana, bayan Allah ya ce muna ya wajabta muna azumi tun daga wannan lokaci ila kiyami sa'a, abinda kekewa da azumi da sharudanta da halaccinta da abinda ake bukata a kiyaye azumi a hadisi aka samu. Na biyu kenan, aikin haji, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna mu yi aikin haji, amma fa kewayen dawafinmu, yin dawafinmu zuwa mu Arafa, kai kawonmu cikin ayyukan haji, babu abinda ya muna bayaninsa kamar hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadan kake samu daga cikin alqur'ani. Me yasa nace Annabi ya ga Allah akan hadisin da yake kawowa? Annabi ya ga Allah, nana Aisha ta ce bai ga Allah ba, tabban matan shi ne, ba wanda yasa ya gadda ba. Sannan kuma Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ga Allah, tabban ba wanda yasa mai gadda ba, saboda sahabi ne na Annabi Muhammad. To sai mu dawo mu dubi shekarun nana Aisha nawa Annabiyin Isra'ila, domin lokacin nan bata tare ta dawo gidan Annabi ba, tana gidan iyayenta. Mu koma kuma kan hadisi da yake cewa kaman Annabi ya ce huzu nisfad dinuku an hazihi humaira, ku an shirabin addininku daga wannan faran mace, jan mace ita ce nana Aisha. Haka ne, wannan hadisi tabbas gaskiya ne. To amma mu zo mu yi karatu akan hadisi. Ai Annabi cewa huzu nisfad dinuku, ku an shirabin addininku, ashe wannan na maka bayani cewa ba dukkan al'amarin addini mu damu ashe a hannun Aisha ba, domin wanda ya zo mata ta sani shi ne daga cikin rabi. Da manzon Allah ya zo da nassin hadisi cewa huzu dinukum an hazihil humaira, ku an shiga dinin ku kai da kafa daga wannan jammace. To duk abinda Aisha ta faɗi babu daman a mata gaddama sai a sallama. Amma lokacin da Aisha ta tare ta zo gaban wurin manzon Allah, a lokacin Aisha ya dawo ku, don haka manzon Allah ya ga Allah, maganar farko kenan.
والنجم إذا هوى ما دل الساجبك وما جوى ديك القرآن شين يكتاك أما موما منا كوكري يبهيم شمو تقرآني الله سبحانه وتعالى كنسي ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرأى سننقى بيك ما زاق البصر وما تقى لكن رأى من آياته الكبرى أبدا يكي ما كذب الفؤاد ما رأى زج يمن زون الله أبدا يغنين باقر يابني سننقى ما زاق البصر مغانم من زون الله بيه كتر إياكابا سننقوم بيه كركتبا أبدا يغني wannan qur'ani kenan kuma suratul najmi qur'ani ne suratul najmi ko zai gaya mana cewa ma zagal basaru wa ma dagan nan wani abu daban Allah ke nufi ba wani abu daban ne bai Allah ke nufi don haka musulunci bai karbuwa sai da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qur'ani ita ce uwa uba babu musulmin da isa ya jara alqur'ani to amma kuma musulmi mai kiran kansa alqur'aniyun to ya gane cewa wallahi musulunci bai karbuwa kuma sai da maganganun annabi Muhammad ta wasidan hadisi sannan mu fahimci alqur'ani hadisi saboda shi wannan gujja kenan ba san me zai zo da shi ba kafin mu ci gaba da magana Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka dan wanka kenan ya kira daga Netherlands Sheikh Abati Abdullahi wanda yake yace wai magana cewa manzo Allah bai gan Allah one on one ba wai wannan magana da kace bai haka na wuka janye ya kawo maka aya ya aje Sisa wai ka bar wannan maganan nan ka janye wannan maganan nan ka janye kuma wannan sha'ani kuma bayin Allah guda biyun ga Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka yana base daga Katsina State wato da Sheikh Abati Abdullahi knowledgeable scholars ne sun san alqur'ani ne sisa wannan moment ga yana da very critical Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka ka ji dan wanka bari mu kuma mu ji bakinka kan wannan maganar da yi bismillah shaikh to na farko zan masa gyaran aya ayoyi ne na farko ma kazabal fuadu ba a tashdidi kan kazaba din ba za ka ce ma kazabal fuadu ba dai kenan na biyu kuma la kadra a min ayati rabbihil kubra ayatake min ayati rabbihil kubra na biyu kuma sai gyaran larabci da kace wai da kamar cewa akai khuzu dinukum to bayyawa ya zama khuzu dinukum domin khuzu zai zama dina shine maf'ulun bihi sai dai ya zama dinakum wannan da shi zan fara sannan kuma da ka kawo magana cewa Allah ya ce summa inna alaina bayanahu lalle wurin Allah bayanin qur'ani yake to wannan nayi ittifaki abinda ka faɗa daidai ne gaskiya ne babu kuskure a cikin magana ka na yadda cewa wurin Allah bayani yake to ina Allah yayi wannan bayani kaga tunda summa inna alaina bayanahu bayanin qur'ani a wurin Allah yake to ina Allah yayi wannan bayanin ya fadi mi'raji sunan mi'raji kawai na takawa sama ko sunan babu duk yawan qur'ani wannan kenan sannan sai na biyu kace idan mutum qur'ani zalla ne zai karanta to yayi ruddane ya bar addini musulunci wannan kalma an saba gaya man ita anan amma ni ban san radda qur'ani ya zama littafin kafirai wanda har karanta shike hidda mutun cikin musulunci ba karanta qur'ani na Allah ya zama shike hidda mutun cikin musulunci to shi kuma karanta bible kuma fa me yake mai da mutun sannan ka kawo maganan sallah bayan ana maganan mi'raji ka ce to ya za a ai sallah ya za a ai aikin haji kaga ya nuna ni da kake maganar da ni baka bibiye ni baka ke magana da ni na farko a wannan gidan radio nazo nayi shiri kan sallah yana nan taken shi reshe ya juye da mujiya wanda magana muka yi sallah zalla saboda haka ka hau kan YouTube zaka same shi zallan ita akai saboda haka wannan ma da ita aka ware doka kanta za mu yi magana sannan akan wannan internet na wannan Qibla FM kuma na hau nayi magana aikin haji wannan na kalubalanci malaman duniya shi ma in kana so ka saurara ka saurare shi sannan zancen azumi da ka kawo duka komai Allah ya mana magana a Qur'ani amma yanzu aikin da ke gaban kamalan Abati
aya karara wadda tace ga annabi ya taka ya Hausa mai in ka kawo man ahadisi na fa yadda akwai ahadisi fa yakenan nabi kuma da ka kawo wannan aya kace wannan aya haka ta fada idan mutum bai gamsu da wannan aya haka tace ba ya ƙaryata qur'ani kenan a fahimta ka to tashin farko ka fara kafirtar da Aisha kenan tunda yanzu Aisha kai da kanka kace ta kawo wannan hadisin kuma kace matan manzo Allah ce to fassarar da kai ma aya ta saba ma fassara Aisha domin ita Aisha in aya haka ta fada ya za a kuma tace ƙarya ne maganar annabi Muhammad din bai ga Allah ba kuma kai yanzu tun daga Aisha ta fada kai yanzu da ni da kai waye fi kusa da manzon Allah da Aisha da ni kuma da kai da shi kanshi Abu Hurairah wannan fa amma yafi daya suke kwana ku kuka ga mana hadisi matar manzon Allah ce to tambayar shi ne yanzu da ni da kai da shi da Abu Hurairah da kowa da ka sani waye fi kusa da manzon Allah saboda haka aikin da ke gabanka yanzu malam Abbati shin yaya akai ba aya annabi yana sa hannu aljihu kawai ya dauki hukunci ya watsawa mutane bayan gashi ka ga mana summa inna alaina bayanahu wannan ayoyin wanda suka ce ba a ganin Allah wannan abubuwan guda uku Allah ya ce anna yakunu lahu waladun walam takul lahu sahiba bai da mata bai da da sannan gaba ya ce la tudrikul absar ido bai ganin Allah jere ne fa cikin magana daya bai da mata sannan bai da da sannan kuma ba a ganin shi to ya akai ka ware daya kace ana ganin shi in kai yadda ana ganin shi to dole ka yadda yana da mata yana da da don a jere magana take saboda haka yanzu kafin kai kowace magana aya karara tunda annabi mun sani aiko shi akai ba shi ya aiko kanshi ba dole bai yiwa sai da aya a jira aya a qur'ani tunda alqur'ani maganan Allah ne shi kuma annabi bai yin hukunci nashi na kanshi dan haka muna neman ka aya malam Abbati in ka ce a hadisi ne ni nayi imani akwai a hadisi bana shakka ko misqala zarratin akwai a hadisi amma aya ne nace babu in kai ma kai da babu wannan aya wanda tace ga annabi ya ji ya ga Allah amma jibrilu Allah ya faɗi annabi ya ganshi don ya ce wala qadara ahu jifa bil ufuqil wala qadara ahu bil ufuqil mubin wama huwa ala al-ghaibi bidani sannan can ma da aka je ma kazabal fuad bara sai aka ce afatumarunahu ala ma yara sai aka ce wala qadara ahu hu ya ga shi jibrilu din sai aka kawo nazlatan ukra saboda haka yanda Allah ya faɗi cewa annabi Muhammad ya ga jibrilu qarara dan maganan nan daga suratul najmi sai suratul isra'i to tunda ya faɗi ya ga jibrilu da Allah da jibrilu kai ka san wa yafi muhimmanci a musulunci Allah yafi muhimmanci to tunda yace ya ga jibrilu inda Allah ma ya ganshi da ya faɗa ya aka yace ya ga jibrilu bai ce ya ga Allah ba saboda haka ba a ganin Allah fa kwata kwata gafarta mala amma in akwai aya a kawo in babu sai hadisi to dama ni ban ma musa ba na yadda akwai a hadisi a qur'ani nace babu na tare na'am Na'am, bismillah, kibla FM Sheikh Abati. Yeah, bismillah Sheikh Abati. To alhamdulillah malam Yahya sunan shi ko? Farko dai bari in kwatta mai da hankali ya fahimce ni ban kawurtar da shi ba. Ban ce mai mushriki ba cewa nayi rashin dacewa da hadisi kaucewa shari'ar musulunci. Ana kaucewa. Idan mutum yayi ƙarya ko ya aikata wani abin haramci, yana nan matsayin musulmi shi amma ya kaucewa hanya. Wannan wuri na ajiye ka ba na ce kai mushriki bane wa iyazu billahi na farko kenan na biyu bai yuwa baya yuwa a ce musulmi ya tsaya kawai ta aqidan cewa alqur'ani kawai alqur'ani muna magana ba abinda ke gaban alqur'ani babu to amma hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dole a yake da ita domin bamu da malami kaman manzon Allah idan alqur'ani ta zama littafi wanda take uwa uba babu littafin da kai ta tabu an mun yadda akan haka to amma wane ne malamin mu da yake yafi kowa fahimta alqur'ani shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta malumma waɗanda ke sun tsaya duka suka yi bayanin alqur'ani ta guskan tafsirai ba su same shi ba sai ta wasu dan annabi Muhammad don haka sake hadisi ko sake hadisai wallahi ba mafita bane kai maganar cewa ba kai gaddama ba idan akwai shi a hadisi ba kai gaddama ba amma a kawo ma aya karra alqur'ani amma lai haya abin da zan kora hankalinka aqida wata abu ce wanda ta sa mutum gaba
karkato da shi yana da wuya. Abin da nake so ka gane hadisi dole kai aiki da shi. Kuma hadisi tana fasaran Al-Qur'ani. Ni da kai mun san haka. Sai dai in kana rike da aqida Al-Qur'aniyun babu laifi ba in kare haka ba. Amma in ka ce a zo da aya to bari ma tambaya. Hawa yau mu koma suratul Najm. Me Allah ke nufi da ma zagal basar wa ma daga. Domin ko da ka ce da kar menene ya kwanta min wannan aya kai da mirin magana zuwa ga mala'ika Jibrilu. Me kace? Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra kake nema? Aha. Aha, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Aha, sai kace walqad ra'ahu gaba walqad ra'ahu kace. Kai da mirin magana zuwa mala'ika Jibrilu. Eh walqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Walqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Wannan kuma wacce tsaron kina na kasa eh. Yaya zamu yi? Yaya zamu yi da maganar da Allah ke cewa ma kazzabal fuadu ma ra'a sannan ma zagal basar wa ma daga eh hakuri bari sauka kana ji na iya hakuri ma kazzabal fuadu nan ka gyara bari sa tashdidi ma kazzabal fuadu zaka ce ba kai ke ji na haka ma kazzabal fuadu nake ma kazzabal fuadu kai ne watakila baka ina so ka ina ni ma qari'i ne sosai na Qur'ani kai ne baka watakila fonun ka ne ma kazzabal fuadu haka ne babu tajiri wurin to ci gaba don haka abin da nake so ka gane shine abin da nake so kai ka gane shine ya da mu da fadan Allah da yake cewa ma zagal basar wa ma daga me zakai ka ga ya min wajen ma zagal basar wa ma daga domin wannajimi yana tabbatar muna da waɗansu ababa ne daga cikin mu'jizan Annabi Muhammad da kuma ƙaryata waɗanda suke ganin hauka ya samu manzo Allah don haka daga cikin mu'jizan manzo Allah tafiya da ganawa da Allah ya anso sallah yana daga cikin mu'jizozi na Annabi Muhammad da ba kowani ba annabi ya samu haka ba haduwa da manzon Allah da yayi da Allah hadisi ya tabbatar muna lailatul isra'i don manzon Allah ya ce utitu lailatul isra'i bi salasatul ulumi adaran da nayi isra'i da Allah ko da ke baka yadda hadisi ba Allah subhanahu wataala ba ni ilimi guda uku ilimi guda uku nan akwai daya akalla umirtu bi tablighi annin umarni in isar da shi malamai kuma ga hadisi suka fassara suka ce wanda aka yi wa manzo Allah umarni ya isar da shi ita ce ilimi ta shari'ar musulunci nabiyu yace an ba shi ilimi wanda ke ahalla alayya an halatta min shi kuma in isar da shi na uku kuma yace an bani zabi wanda aka bani zabi yace ita ce ilmu al-haqa'iqi wanda yake ba amma ka dace da ni nan ba domin ni sufi ne akan maganar da nake ilmu al-haqa'iqi tana maganar abinda ya dangance zahirin magana da batinin magana wanda yake sayyidina ali karramallahu wajahu ya yi maganganu ire-iren su da dama a wani su fili daban-daban da ba mu dacewa da kai to amma abinda nake so ka gane ina maganar kan me Allah ke nufi da ma zagal basar wa ma daga to bari in gaya maka na farko ai ita tafiyar magana isra'i akwai ta a qur'ani Allah yayi magana zancen mi'raji ne nike ce maka babu wannan kalmar ma a qur'ani daidai da sunan babu ai ita tafiye ga yadda Allah yayi magana yace subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa subhana ba subne ba kisra bane dumma ne subhana to akwai kalkala wurin ko ba kalkala akwai amma nace sub domin yazo ne jina ba a domin yazo ne da rufu'a sinun yazo da rufu'a to saurare nika ji akwai kalkala wurin ko babu kubra ce ko sugura kalkala wurin sugura ce ko kubra kaje karanta sake karantawa nike ma ai sai mun a babu gyara a wurin ne kwata-kwata
kana subura ce a to sai sa ne ce maka a wurin subhana ne ba a cewa sub malam ba a cewa sub a wurin a kai ake fadi na tambaye ka subura ce ko kubra na magana kai baka amshi ba kake tambaya na ni maganar rufu'a nake yi maganar rufu'a nake yi malam kana kubra malam just straight kawai maganar sinin da ba'u subhanallahi akwai ba'un wurin ko babu ba na ma gyara baka an shi ba kana min wannan tambaya kai da kurin je da karatu nace maka dumma ne ni banda banda damar wannan iri wannan irin zattutuka mu je kawai da karatu sinin nan akwai rufu kai da haka ne ai ba za mu taba tahiya da kai kuma kana yin kazafi ba domin nayi kalkala ne ka ce babu kalkala a wurin kaga dole ne ba zai yi mu tafiya kana kazafi ba ai ba zai yi mai tafiya kana kazafi ba na farko malam ka je ina baka girman kai ba ki makka har ka ji na magana annabi ya ga Allah ake yi magana annabi Allah ya ga Allah ake yi ala ayi gali annabi ya ga Allah al-iraji ne a isra'i ne kai kana karyata cewa bai ga Allah ba ni kuma ina magana ya ga Allah ala ayi gali ai ko annabi Musa da ya nemi ganin Allah abinda ya na shi ganin Allah ai ba ganin wasa biyo ba ai ba kuma ba za a dau ko matsayi na annabi Musa a hada da annabi Muhammad ba Qur'ani da ku ne Qur'ani yun ai kas al-Qur'ani da yace tinkar rusul da zuna ji malam gayi da yake ja maka fadanna ba duwa ala ba ali minhum man kallaba Allah wa rafa'a ba'duhum darajati musufaye ba a tabbata ba'duhum darajatin da Allah ke nufi shine annabi Muhammad matsayin da Allah kai manzo Allah ya wuce matsayin na annabi Musa idan an hadi annabi Musa gabarin ganin Allah to ba a hani annabi Muhammad ba wannan hadisi ne amma matsalan mu da kare baka yadda da hadisi to ya za a yi magana to yanzu kafin nan abinda nake so kana da aya da tace ga annabi Muhammad ya hau sama kana da wannan ayar koko baka da ita don ka tambaye ni fasalin zagal basaru don baka ansa wallahi zan baka ansa jininam kana da aya ga ya saka alqur'ani da yace kake da hadisi na'am kana da aya kwaya daya a Qur'ani da ya hana kai yadda da hadisi ina tambayanka ah ai yanzu maganan ina da ayoyi Bridget amma ina so in ji kan kana da yadda da Qur'ani na cewa kana da hadisi kai baka da hadisi ba ya taka ya ga yanzu kana da ayar ko baka da kace me ki block FM kana da aya koko baka da ita malam ka yadda da hadisin annabi ko baka yadda muna tare da kai kana ji na muna tare da kai ina tare da ni nace ka yadda da hadisin manzo Allah sai in kawo ma aya ka yadda da hadisin manzo Allah kana tare da ni imma magana koko zan baka ka gama tare da kai tambayar ka nayi ka yadda da hadisi idan ka yadda da hadisi sai in dauko maka ayan da kake bukata ka yadda da hadisi na sauraron nika ji ni na yadda da hadisi zan kawo ma hadisai barjet wanda na yadda da su bari in kawo ma hadisin sauraron ka ji Allah ya gaya mana Allahu nazzala sauraron ni in kawo ma ina saurari Allah ya gaya mana Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani Allah ya ce fazarni wa may yukazzibu bihadhal hadis Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minuna Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'da hu yu'minuna Allah ya ce la'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim shine fa la'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bi hadhal hadisi asafan saboda haka na yadda da hadisi gaba da baya na Qur'ani amma labarin Buhari da Muslim sune tatsuniya Allah bai yi wannan magana ba ina son mu yi magana kan abin da muke yi inda hadisi na annabi ne shi ya faɗa zan yadda amma labarin da ke cikin Buhari da Muslim sune tatsuniya jaridar Daily Trust
ba su da bambanci malallai musulunci wanda Allah ya ba annabi Muhammad muna tare da kai kuna sauraron mu na'am kuna sauraron mu Kibla FM suna na Fuad Umar na'am Sheikh Abati ina nan tare da mu bismillah Sheikh Abati Allah ya saka ba da alheri kana ji magana na na'am muna jin ka muna jin ka loud and clear to malaya abinda nake so in koro hankalinka lalle ko ka yarda da hadisi amma wanda Qur'ani ke magana sa ai babu hadisi da ya kai Qur'ani malaman hadisi duka sun yi da haka babu ne ma na yarda da haka amma muna kiran ka ka fahimci cewa hadisi hadisai da suka zo bayan annabi Muhammad hadisi na manzo Allah don manzo Allah ya rayu tsakanin annabci shi zuwa ga komawarsa ga Allah shekara 23 manzo Allah ayoyi sun sauka ga manzo Allah yayi bayanin su a hadisai domin alqur'ani zalla dani da kai yafi karfin mu fahimce sa sai ta hanyar hadisi zan zo ma da wani misali kai ne alqur'aniyun kai kace muna suratul ikhlas Allah ya ce kul huwallahu ahad Allahu samad as-samad nam as-samad ainihin lugal arabci zai wahalar da kai wurin fassara samad amma wataƙila za ka yi min gaddama domin yau ka riga ka san ma'anar shi sai ta wasu da malaman hadisi suka fito nuna da me Allah ke nufi da as-samad ta bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don haka ni magana na da kake yi maganar ka da kake na yarda da maganar ka ko da babu aya da ke cewa annabi ya ga Allah ni ina kokarin in jawo hankalinka mika huya da ruwayoyin su Buhari da su Muslim da su Ibn Majah da su Tirmidhi wallahi ya zama dole kan musulmi domin hadisai ne domin su kansu takaman su alqur'ani amma sun yi farautar hadisi ne domin su kawo muna tsaraba a cikin abinda annabi ya bar muna wannan shine kokarin su saka menene dalili ka da rashin yarda da hadisi domin da kai da hadisi da wannan wahala ba a shashi ba da ba kai wannan lokaci ba to yanzu misali kai ka gamsu cewa dai ba wata aya wadda tace ga annabi ya taka ya hau sama ya je ya ga Allah a Qur'ani dai kai da babu aya amma akwai a hadisi shine abin da kai yarda da shi ko kana samin magana baki ni ma ina tambayanka ka yarda da hadisi sannan in baka ansa ka yarda da hadisi ba hadisi wanda Allah ke tambaye mu fa ayi hadisi ba shi ba hadisi na ruwayoyi da suka zo ta hanyar ruwayoyi ka yarda da su ai ka san wannan maganar na fade ta farkon zamana tsakiya ma na fada kuma na maimaita maka cewa ni a Qur'ani duk hukuncin da yazo a Qur'ani shine imani da shi shine da shi kuma duk duniya wanda ya sanni ya san haka amma akwai kalmar da kake fada nake son in ma gyara akan ta shine da kake ce mani to bismillah a matsayina na alqur'aniyun ka gane na'am tunda nake program ban taba sawa kaina wani suna cewa suna na alqur'aniyun ko ahlus sunna ko shi'a kai yanzu kaga ka fadi sunanka kace kai sufi ne ko ba haka ba to ni ba tijani kwarai kuwa bari inna fada ni suna na musulmi saboda haka duk sanda zaka kira ni ina nan a matsayin musulmi kar ka sa ban wani suna wanda ban sa maka kaina ba to malam wallahi amin afwa malam kami afwa na yadda ba komai amma zan zan nemi malam Fuadi tsakani na da kai ya kamata mu dawo mu yi special program domin ko da ke wannan program na shigo ne a sama ba san farkon sa ba amma abinda ya isa ni kan na saurare ka kana cewa annabi bai ga Allah ba kuma a hadisi annabi ya ce a hadisi annabi ya ce ra'ahu marrataini marratan bi fuadi wa marratan bi aini qalbi wannan hadisi ne muttafaqu alayhi manzo Allah ya ce na ga Allah so biyu gani na farko na ganshi yanda Allah ya so in ganshi da kahon zuci yace na biyu kuma na ganshi da idanuwa na kurukuru
a daren da naje in gana da shi akan shimfidan da ya ajiye min na kudura. Wannan hadisi ya tabbatar muna. To kafin ka tafi, ban baka amsa, ka man tambaya ban baka amsa ba. To kana ji? Na malam. Kana so ka tafi ka bani da bashin amsa? Akwai amsa amsa biyu da ban baka ba. Na ma kazabal ma zagal basar wa ma baga. Now. Na farko da Allah ya magana, subhana allazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu, sai yace linuriyahu min ayatina, dan mu nuna mashi ayoyinmu. To duk abin da Allah ya nuna wa annabi, sai Allah ya ce ma zagal basar wa ma taga, idan shi bai karkace ba kuma bai ketare iyaka ba, inda aka tsaida shi nan ya tsaya. Wannan ita ce tambaya ta daya ga amsata. To sai tambaya guda da kai man ban baka amsa ba, kace mani shin na yadda da hadisi? To ina so in gaya maka ban yadda da hadisai na malaman mustalahu ba, irin wanda ke cikin su Buhari da Muslim da muwatta, amma Alkur'ani na yadda da shi, kuma na yadda da Annabi Muhammadu, kuma na yadda da Allah. Abu hukkun nan su ne imani da su. Allah ya ce mana fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalana, ku yadda da Allah, ku yadda da Annabi, ku yadda da Qur'ani. To wannan ukun na yadda da su, amma su Buhari da Muslim da muwatta da Tirmidhi kafli tattahon nan da na furu'a da na komi ban yadda da su ba. Wannan shine in gaya maka tunda ka tambaye ni. Kahin kai ma ka shika, kuma naji dadi ka bada amsa, kace lalle akwai a hadisi, amma ina so ka tabbatar kai ma kai adalci kamar da nayi adalci, kace babu a Qur'ani. Shikenan, in ka fadi wannan kaga na fada ma gaskiya, ka gaya min gaskiya. Mallam yana min ka koyi psychology. Bari in dawo kan maganan ka, da kai maganan ma zagal basaru wa ma daga, kaka kawo cewa Allah subhanahu wata'ala ya nuna manzon Allah ya zo da shi a wannan bigiri domin ya nuna masa ayoyinsa. Malumanmu ta sufaye sun yi bayani akan cewa wannan ayoyi na Allah ta kumshi zatin Allah, domin babban ayar Allah da suka bayani wa za ga rau. Kana magana? Ina magana. Oye, chale, kace maluma sun kace maluma sun yi bayani. Ina ma magana ne. Ai, muna da bambancin ra'ayi domin fahimta kusan. Ina jinka na jama'a. Ina da dama kana hagu. Kan cewa cigaba, na magana, cigaba. Zatin Allah kansa aya ce ta Allah wanda take babu irinta, laysa kamislihi, babu irinta. Wannan zati na Allah babban aya ce na Allah. Imam Hakim, ko da ke baka yadda da hadisan ba, Imam Hakim ya rawaito a cikin mustadrakinsa cewa Annabi alayhi salatu wassalam ya ketare hijabai iri-iri, kamo tun daga harami har ya bar wajen aka yi tafiya da shi cikin ikon Allah, ya kai Baitul Maqdis, aka wuce da shi ya hau buraka, ya je sama daya, biyu, uku, ya kai al'arshi, ya wuce wajen Sayyidina Abubakar, ya ce da aka karyata manzon Allah, Sayyidina Abubakar ya ce ko kun ce mi ya wuce akan al'arshi na yadda, da ba ga ce mai kai ka ga ce cikin yadda da manzon Allah. To manzon Allah ya wuce, yayi tafiya dan dawo akan mai wakan nan da ake son a karyata, maganar shi gaskiya ne, domin hadisi ne ya tabbatar muna cewa yayi tafiya da mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya kai inda ya kai, manzon Allah ya wuce da ya waiwaya ga mala'ika Jibrilu baya, yaya ka saura, ya ce daga nan ina taki daya zan kuna kamar yanda gashi ke kuna a wuta. Aunan manzon Allah na bamu mu labari, mu da muka yadda da hadisi, cewa yayi tafiya ya wuce shamakai iri-iri har ya kai inda ba komai sai sarautan Allah. Farkon abinda manzon Allah ya fara ji shine muryar Sayyidina Abubakar. Manzon Allah ya tambaye, Allah yana ganawa da Allah, Sayyidina Abubakar ya gani nan, ya ce a'a, ko kadan al'ada na ne ni Allah, idan zan yi zance da mutum, in yi zance da shi akan abinda ya fi sabawa, kamar yadda na yi zance da ɗanmanka Annabi Musa lokacin da yake zance da ni, ni Allah na ce mai wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Alhali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi Annabi Musa sanin abinda ke hannunsa, kai kuma ka saba da Abubakar, don haka in ɗebe maka haso saboda shi na zo maka da muryar Sayyidina Abubakar. Amma Sayyidina Abubakar bai taɓa zuwa nan ba,
anan annabi alayhi salatu wasalam na ba mu labari cewa Allah subhanahu wataala na gaya mai wannan shimfida da kake wani bai hau ba kuma ban halici wannan shimfida ba illa face kasancewanka kai Muhammadu Rasulullah sannan na halita malaba don nan manzon Allah yayi arba da Allah amma ba za ka yi da ba amma ka dan maka adalci da ka tambaye ni in komo alqur'ani wanda alqur'ani yana da ido biyu da ake mai kallo alqur'ani yana da zahiri yana da batini ko kai da ko kaka yadda qur'ani in kace alif lam mim ko alif la mim ra zaka samu malaman tafsiri da dama za su ce ma Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik mala yayi da wannan zaka samu wayansu malumma su dawo kowane harafi daya suna mai fasara kuma fasara wanda hankali ke dauka zaka bakana alqur'ani yanda zaka san shi da bayyana zan san shi da ban manzo Allah ya ga Allah shi suratul najmi ke muna bayanin ganin Allah da yi shine kai kake korewa kake cewa ba haka ake nufi ba amma wallahi gani ba ka zaba kana ji mana batin da kafin Allah ya gani shi batin Allah kafiya ina so ya saurare ayoyi na Allah daban-daban sannan ya ci karo da Allah wannan shine magana da zan ga ba don haka in ka tambaye ni akwai aya shine aya akwai aya yana buka muna bukatan ku biyun ga mu zo da ku at the same time tun farko har karshe mu zo mu shiga cikin wannan tattaunawa ga mu shiga further domin wannan magana abin da ya gano manzo Allah ya gano Allah ya gano addinin musulunci kisa wannan tattaunawa ga yana da muhimmanci yana da very critical malam wato kafin ya fita na'am bismillah yawa kafin ya fita ina son dan kada bayan ya fita in fadi magana nafi son tun yana nan na sani a matsayin sa na malami dama inda aka yi magana nan daga suratul isra'i sai shikenan sai suratul najmi tsakanin shi da Allah kafin ya fita a cikin suratul najmi kai tsaye aya ta ce annabi Muhammadu ya ga Allah wannan kalmai akwai ta a suratul najmi ka ja aya wadda za ta fadi wannan abun wannan ayar da ka faɗa fa babu wannan kalmai a ciki ina so ka ji tsoron Allah a matsayinka na malami yanda ka tambaye ni na ga maka gaskiya subhanallahi a cikin hadisi akwai na yadda a cikin hadisi ina son kana nan ka gaya mana ayar ta faɗi haka nan annabi Muhammad ya ga Allah bale yaya ai a cikin fira na karatu ba yanda za a yi aikin rai babu sai dai sai na karatu ke babbanta son rai ba zai zo ba saboda kayan ba naka bane ba nawa bane kayan Allah ne kuma sako ne yawa hawa su dan annabi to haka ba yuwa in sake to aya da kake bukata masalan kamar ka tambaye mutum shin Allah ne akwai shi cikin Qur'ani sai ce kwarai a ina sai ce mai sai ce ai Allah ce kul huwallahu shi kake bukata kul huwallahu shi ne Allah wannan ya tabbatar ma lalle Allah shi kadai ne kuma an ambaci Allah a cikin Al-Qur'ani sannan Qur'ani yana da muna da mutashabiha sannan muna da waɗanda ke sun fito da magana warikan wanda ba su bukatan bayani saboda shi wa irin wanda kake nema zar annabi ya ga Allah babu shi yawa to alhamdulillah to yayi to wannan shi ne mun kare kuma na da baka da shi ko baka fahimta ba ko baka da ra'ayinsa to wannan muke maganar annabi ya ga Allah to Allah shi taimake mu na gode da kai wannan magana Allah ya saka bayan Allah ga bayan Allah kun ba mu karatu matuka sannan kuma kun ban najiya di domin in kuma kai hankuri wallahi ban ce ka fita addini ba kai hankuri kwarai ina nufin kaucewa wallahi na ji dadi ina ma fatan nima duk momin da nai in akwai wata wadda ba ta taimaka dadi ba ina fata gaba dai Allah ya fe mana Nagode. Awesome. Kubinga da Sheikh Abati da kuma Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka. Kumbari na ji dadi kuma suna nan nan kuma na kara jin dadin suna. Domin in Sheikh in ka karanta aya, she in ji Fuad. In ce kuma ka hadisi, she in ji Fuad. Na ce, ah!
sunanan nan sunan nan lalle lalle alhamdulillah mun gode kware bai Allah guda biyu ga da wannan kuka kira ko ka muna wannan karatu eh wannan kuma karatu da tattaunawa debate discussion on Qibla FM ana yin shi domin a fahimce shani addinin musulunci a gane tarihin addinin musulunci a gane me Allah ya fada sai sa bayin Allah ga suke zuwa suke tattaunawa eh mun kenan kuma at the end of the day kun gan sun nuna kaman brothers ne yan wayen juna ne sun nuna wannan at the end haka ake so shine knowledge na male yaya male yaya daga kasina nake daga kasina na fito huntuwa eh fito daga kai ma daga huntuwa kace muna kasa daya kasana kenan masha Allah kagan ko Jesus, let me read you now. This is beautiful. She Qibla FM. That's all we're all about. Muna kabai alanga sun san darajan junansu. Kuma suna yin karatun nan domin su fahimtar da al'umma. She yasa suna da passionate. In ka ji cikin maganar su, dukkan su suna so addini, suna son ai karatu. She yasa suke sa karfi cikin maganar su. She yasa kowa in kana taurara mun Qibla FM, ka taba su wannan respect. Qibla FM muna appreciate. Malam Abati Abdullahi da Malam Yahya zan ba ku minti bibi ku magana ta karshe. Mun sake dawowa. Combination ku biyun ga naji dadi sosai yanda kuke zuba muna karatutukan nan. Mun sake dawo da ku kan Qibla FM zai mu ci gaba da sauraron bayani. Sheikh Abati Abdullahi kai magana 2 minutes ta karshe na karshe ka sallama da mutan duniya so Sheikh Yahya kuma summarize muna bayanin da yazo yau ya so mu gama wannan shiri. Bismillah Sheikh Abdullahi. Magana na shine Malam Yahya Allah ya kara ma fahimta. I'm very proud of you. Amen. Kana da very bold. Haka nake bukatar malami ko almajiri wanda ke tsaye akan hujja wanda ya yadda da shi kuma ba zai ja baya ba saboda ganin cewa inda yake tsaye shine gaskiya. Akan haka wannan confident ɗinka ya ƙara pushi na domin ni ba malami bane, ni almajiri ne. Ku ne malamanmu. Wannan magana ga sai ka bata ni. Wannan al'amari naka ya bani hanya. Na'am. In ƙara kusawa a wurin neman ilimi kuma ina kiran hankali ɗan uwana ɗan ɗarika Tijjaniya kowa ya falka ya gane wannan zamani zamani ne na ilimi hatta shehunmu da muke bi Shehu Ibrahim ya ce fal ilmu umuri wa huwa imamul amali ya ce na rantsa da rayuwana kaga ilimi ita ce shugaban aiki a inda ake maganar ilimi in baka da shi dole kai shiro wannan ina kiran hankali ɗan uwana ƙanana almajirai irina da sauran ɗan uwa baki daya in zamu fada cikin debate mu tabbata muna rike da kayan aiki da haka zamu taimaki addinin musulunci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abati Abdullahi yayi magana mai kyau na alkhairi na ilimi na kwakwalwa maganan da yin brilliant ba abin da zamu kara. Allah ya saka masa da alkhairi. Qibla FM muna ce maka kudos and salute. Sa'annan kuma ya ce wai shi ba malami bane. Wannan kalmar na shi ya fada amma ni na ce malami ne kuma ƙwararren malami ne amma cikin ladabi shi kan wannan magana Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka shi kuma haka nan ne shi yana so ya ce shi almajiri amma mun san kowa ba ku ya kuma mun san dai malam Fa'adu na farko shi wannan Sheikh Abati na farko bayanan da Sheikh Abati ya gabati daya na ji dadin su sosai abin da ya fada Allah ya saka masa da alkhairi kuma adalci yana da dadi kan abu ka faɗi gaskiyar magana kaga kamar da ya tabbatar da cewa eh gaskiya karar alqur'ani a ce annabi ya ga Allah yace to wannan kan babu shi a gan shi rubuci Allah ya faɗa yace amma tabbas akwai shi a hadisai akwai shi kuma a cikin sauran bayanai to kaga wannan abu ne wanda gaskiya ya faɗa ni ma na yadda cewa tabbas akwai a hadisai akwai shi a rubuce-rubucen malamai alqur'ani ne a rubuci a gan shi karara babu to kaga ni tunda addinin musulunci na fahimce shi ta hanyar qur'ani wannan aikin ba nawa bane ba yadda za a yi aiki da wannan kuma ina jawo musulmin duniya cewa su lura akwai tarko da ake yi mana ana kama mu musulmi duk labarin da za a yi mana irin yanda ka san ana magafiya ko bera in ana so a kama shi idan aka so ana so a kama gafiya za a sa kuli-kuli ko geda duk wani abu da aka san yana so za a sa in yazo ya ci wannan abin sai a kama shi to haka
duk wani littafi da ake so ya ci kasuwa za a lika sunan Allah da sunan Annabi, don idan aka ce qala shaydan, shaydan ya fada, ba za ka yadda ba. Amma da an faɗi sunan Annabi Muhammad, kai musulmi an gama da kai, sai ka matso kusa. Sai a faɗi sunan Allah, sai ka matso kusa, an gama da kai. Sai a lissaho sahabbai, sai ka matso kusa, saboda haka duk labarin da aka baka sai ka yadda. Kaga a yanzu da aka ce mana Annabi ya je ya anso sallah, tunda an faɗi sunan Annabi, an faɗi Allah, an faɗi sallah, dole ka matso kusa, ka san maganan ka ne. To sai aka ce da yazo wajen Annabi Musa, wai sai Annabi Musa ya ce mishi koma, mutanen ka ba za su iya ba. Kaga kana so ka gaya mana kenan Annabi Muhammad shi Annabi Musa ya fi shi wayo. Kaga an cusa ma ka ji ka yi son wani manzo akan wani manzo, mu kuma Allah ya gaya mana mu so manzanni, amma wanda za mu yi koyi da shi shine Annabi Muhammad. Saboda haka bayanin mu yana nan a Qur'ani, babu ayat da tace Annabi Muhammad ya ga Allah, kuma dan adam bai ganin Allah, kuma har tashin kiyama ba za a ga Allah ba. Allah ya gaya wa Annabi Musa, lan tarani, ba za ka ganni ba. Sannan aka ce la tudrikul absar, ido baya ganin Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Wow, muna godiya kwarai Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka, Kibla FM muna maka godiya, wanda kuka saurara duniya gaba dai su kuma suna maka godiya. Website na Kibla FM www.kiblafm.com, ku log on, ku access resources mu, akwai kuma contact details na Kibla FM. Sheikh Yahya, muna maka sallama, assalamu alaikum.